da kansa yake bayani ومن حديث أنس رضي الله عنه ya zo a cikin hadisin sayyidina Anas Allah ya ƙara yadda a gare shi أنا أكرم الأولين والآخرين ولا فخر akwai wani hadisin kafin nan أنا أكرم ولد آدم على ربي ولا فخر Allahu akbar kaji ba malam shugaba yace da sayyidina Anas ana akramu walad adama ala rabbi duk bani adama ni ne mafi girman sa wurin Allah inji shugaba Muhammad وفي حديث ابن عباس ya zo a cikin hadisin dan Abbas رضي الله عنه Allah ya ƙara yadda a gare shi أكرم الأولين والآخرين ولا فخر shugaba ya ce din na farko da din na ƙarshe ni ne shugabansu ni na fi su martaba a gurin Allah ni ne na fi su matsayi a gurin Allah nan shugaba kenan da'iratul idlaq kenan da'irar da ba kaidi a cikinta kaji fa in an ce awwaluna ai wani abu ne dunkulalle an ce akhiruna wani abu ne an bubbuda cikin wannan dilar an ga suwaye a ciki an buɗa cikin kunzumin awwaluna an ga suwaye to ya ce ko suwaye a bayana suke a gurin Allah wasu akwai kuma masu zuwa akhiruna to ai su ba su zo ba ma ba a san irin kayan da Allah zai fito da su ba masu tsada ya ce komai tsada su ni ne gaban su a gurin Allah kowaye zai zo in bai bi ni ba zai wuce ba a gurin Allah wannan shugaba akwai mukami malam yanzu ko a unguwarku ka faɗa haka ko a gidan kuma ba ka faɗa haka ba ka ce duk gidan nan ba kamata walla ba ka isa ba kai ko kai da abokinka ne ba ka yi ukun ka ce wani na fi ka matsayi a gun Allah ba za ka iya ba za ka iya ba عائشة رضي الله عنها أنه صلى الله عليه وسلم an karɓo daga nana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta daga shugaba sallallahu alaihi wa sallama أتاني جبريل عليه السلام shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya ce mala'ika Jibril ya zo min فقال sai mala'ika Jibril ya ce قدرت مشارق الأرض ومغاربها ya shugaba a yanzu da ka gana zo gurinka zuwa ne jujjuya na bincike gaba ɗayan gabas ɗin ƙasa na bincika baki ɗayan yammacin ƙasa فلم أر رجلا أفضل من سيدنا محمد yace duk wanda na ɗauka na auna shi zan ga da kai da shi kamar akwai ne da babu haka fa mala'ika Jibril ya zo ya gaya wa shugaba ce wani aiki ne yanzu na je na yi shi na gama duk wanda Allah zai halitta ko ya fito duniya ko bai fito ba idan ya ce na ɗauke shi na gwada shi da kai da shi ba magana tsakanin ka da shi kamar akwai ne da babu komai abin da ya tara ولم أر بني أبي أفضل من بني هاشم idan kai ba ma wannan ba kai da mutane ba gidan da ka fito na auna shi da gidajen duniya kaf babu gida kamar naka وعن أنس رضي الله عنه an karɓo daga sayyidina Anas Allah ya kare yadda a gare shi أن النبي صلى الله عليه وسلم cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama أتي بالبراق ليلة أسري به an zo masa da buraka daren da za a yi tafiyar dare da shi فاستصعب عليه sai ya nuna kamar ba zai yadda a hau kansa ba shi burakar فقال له جبريل sai mala'ika jibrilu تفعل هذا sai mala'ika jibrilu ya ce da buraka kai buraka shugaban kake wa haka وما ركبك أحد أكرم على الله منه to wannan shine magana ce fa ma baka ahadun akramu ala Allah minhu ce wannan da kake gani a gun Allah kaf shi Allah yake so shine mafi girma a gurin Allah ba wanda ya hau bayanka da ikamo matsayinsa a gurin Allah
قد فض عرقا malam sai ladabi sai gumi yake ce ina tsatsafar da gumi malam ya ji aikin mai karfi. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عنه صلى الله عليه وسلم karbo daga dan Abbas Allah ya kare yadda a gare su daga shugaba sallallahu alaihi wasallama لما خلق الله آدم shugaba ya ce yayin da Allah ya halicci annabi Adamu هبطني في صلبه إلى الأرض sanda annabi Adamu ya sauko ban ƙasa ina cikin tsatsansa a lokacin in ji shugaba. وجعلني في صلب نوح في السفينة Da aka ce da annabi Nuhu ya kera jirgin ruwa ya shiga don ya tsira daga wannan ruwa da zai kwararo, manzo Allah ya ce sanda ya shiga cikin jirgin ruwan ina nan a tare da shi a cikin zatin jikinsa. وقذف بي في النار في صلب إبراهيم Sannan lokacin da annabi Ibrahim za a jefa shi a wutan nan ina cikin zatin jikinsa. Isa aka ce wuta ta yi sanyi, kar ta yi masa komai, kuma a lokacin yana tare da jizam saboda ƙarfin sirrin annabi da yake jikinsa. Za a wurga ka a wuta kana da bukata ya ce babu, ban da wata bukata sai a gun Allah. ثم لم يزل ينقلني في الأصلاب الكريمة إلى الأرحام الطاهرة Sannan Ubangiji أخرجني بين أبوي لم يلتقيا على سفاه قط sannan Ubangiji bai gushe ba yana cirato ni bayan na fito daga tsatsan annabi Ibrahim. Shugaba ya ce daga nan Ubangiji bai gushe ba ina cirato ni daga cikin tsatso na mazaje sulbi kenan. Ya kharuju min baini sulbi wata ra'ib, to a sulbu din nan manzo Allah ya ce Ubangiji bai gushe ba yana fito da ni wato fil aslabil karimati a cikin tsatso masu girma, tsatso na mazaje masu girma. Haka shugaba fa ya faɗa mala to illal arhami tahirati, idan na fito daga tsatsan kasaitaccen bawa to inda nake zuwa in sauka cikin mahaifar tsarkakakkiyar mata nake shiga. In za ka yi jayayya da annabi to kai jayayya da shi a nan. Wannan da'ira fa ta fi ƙarfin kowa fa. Gidan tsarki ne nan gurin, zuciyarka ta daina ma wasa a nan. Shugaba ya ce bayan na fito daga tsatsan annabi Ibrahim to Ubangiji bai gushe ba duk sanda na fito daga cikin tsatsan ɗa namiji wanda ike karimu, daga kiramu nake fitowa, ka ta harra kara'iman wa kiraman. Ya ce duk tsatsan wanda na shiga karimu ne, babban bawa ne a gun Allah. Ya ce daga nan sai in fito daga tsatsan shi wannan namijin sai in shiga cikin mahaifar tsarkakakkiyar baiwa Allah. Haka shugaba ya ce kaji ta inda izo duniya mala. Ya ce kuma ba a daina haka ba hatta akhrajani baina abuwayya, har sai da na fito tsakanin sayyidi Abdullahi da sayyida Aminatu. Ya ce ka'idar bata taba karyewa ba. Ya ce sannan duk inda na shiga tsakanin ɗa namiji karimi da ya mace ɗahira, su ne fa inda suka haifi shugaba mala. Kuma ai ka san za a faɗi maganar kalbi ma ko? Ya ce wannan hanyar da ita ho tsatsan karimu da mahaifar ɗahira ta inda ya taho kenan. To ya ce ni guda 500 ma na irga a layin haka. Mutum 500 kakannin manzan Allah mata, kowace ta kai martabata ta kai a gurin Allah, ta samu mukamin kamala. Mata 500 aka ce to ai mata 46 ne tsakanin Sayyida Aminatu da Sayyida Hawwa mata Annabi Adam. Ina ka samu 500 din? Yace ai kwarai ku da an samu su, duk an samu su.
ba sai da Amina ta haife shi ba kwarai kuwa. Sai da Amina ba tana da yar uwan mahaifiyarta ba, ba tana da kanwan mahaifiya ba, ita ma tayu tana da kanwa, tana da ya, tana da kani, tana da wa. To dukkaninsu wannan martaba ba ta kyale su bai haɗa su saboda ƙarfin nuraniyar tasa. To in aka wuce kan nan duk ta gaban ma ita ma wannan da'irar sai an haɗa su haka yake da na irga mata 500 kowace inda ta ɗan shafi wannan janibin to Allah ba zai bari ta lalace ba. Tsarkaka ne ma. Lam yaltaqiya ala sifahin qaddu, iyaye na ba su taɓa rashin kirki ba, dukkanin su tsarkaka ne. Sallallahu alaihi wasallam. وهذا أشار العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه بقوله. To malam yanzu ko shugaba bai gaya ma haka ba, baka ji yadda Allah yake fassara shi ba? Baka ji yadda Allah yake fassara shi ba? Baka ji yadda Allah yake zancensa ba? Baka ji yadda halarar zatin Allah take azzama shi ba? Yanzu ko ba a faɗi wannan ba, kai sai an zo ana tarairayar ka, ana gaya ma kaza da kaza. Kowa yana jin dai me Allah yake gaya masa. Kowa ina jin me Allah yake gaya masa, me ike ce masa, ya ike kula da shi. Sallallahu alaihi wasallam. هذا أشار العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه بقوله. Zuwa wannan ne al-Abbasu dan Abdul Muttalib yake nuni zuwa gare shi. Wannan magana ta an shugaba wata ran sai al-Abbas yace kasida zan maka ya Rasulullah, yabo zan ma. Sai masa yabo yace to bismillah. Ya masa izini yace iya ban. من قبلها اتم الزلال وفي مستودع حيث يقصف الورق ثم هبطت البلاد لا بشر انت ولا مهلة ولا ألم والنطفة تركب السفينة وقد الجم نسرا واهله الغرق تنقل من سالب الى رحيم اذا مضى ادم بدا نظره ثم احتوى بيتك المهيمن منه فألياء تحتها القبر وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق فنال في ذلك الضياء والنور وسبل الرشاد نقترب يا برد نار الكليل يا سببا بسمة النار وهي تهترب. يا سلام. من قبلها تجدد wannan ba sai Abbas ne, sai Abbas dan uwan mahaifin manzon Allah ke kasida zan maka ya Rasulullah. Ke bismillah kai kasida, yi kasida. Sai ce min qabliha, tun kafin duniya, ibta ya shugaba ka tsarkaka, shugaba kai tsarkakakke ne tun kan a zo duniya. Min qabliha fi zilali, yace ka tsarkaka tun a cikin inuwoyi, a cikin jukuna kenan. Wa fi mustauda'in, haka nan a cikin abin ajiyewa. Ina ne yace haisu yuksaful waraku, inda aka dinga tufafi, aka dinga maho da ganye, aka dinga banki da ganye. Wai yana ishara ne zuwa zaman da annabi Adamu yi a cikin aljanna. To lokacin kuma da zai sauko duniya, to shugaba tun anan ya tsarkaka, in je al-Abbas yake gaya wa shugaba. Sun mahabbatal bi'ada, yace daga nan ba sai ka sauko duniya ba,
la basharun anta, a lokacin an rasa kai shin yaya kake, kai ba mutum ba, wala basharun wala mudghatun, kai ba tsoka ba, wala alaqun, ba gudan jini ba. Haka ka sauko duniya. Da ka sauko duniya kuma nufatun sai ka zama wani sirri, tarkabu safina, yau sai ga ka a jirgin ruwan annabi Nuhu kuma. Walgaraku, a lokacin halakawa, aljama nasaran ta halakar, nutsawa ta halakar da nasaru da kuma ahalahu da ahalinsa. Gumakan nan ya busa da ya uka da nasara, sanda ka sauka a tsatsan annabi Nuhu, kuna cikin jirgin nan, ta dalilin saukaka aka mamaye duniya, shi ku aka tserar da ku da ahalin ya uka da nasara, duk an kashe su gaba daya. Tunkalu, a lokacin ana cira toka min salibin daga tsatsan masu girma, ila rahimin izuwa mahaifar tsarkakan mata. Iza maza alamun, in wannan alam ya wuce, ba daɗa bakun sai wata tawagar ta wata zamanin ya kuma bayyana. A haka ka dinga tahowa duniya. Sun mahatawa bai tuka almuhaimin, sannan sai ɗakinka ko gidanka almuhaiminu ya kai wannan maɗaukakin bawa. Kayi almuhaiminu ba sunan Allah ba ne? Sannan sai ɗakin nan naka ya almuhaiminu ya tattarar da kai min hindufa, ka shigo ɗakin hindufu aliya'a, matar Iliyasu ɗan Mudara. Ka sa a cikin nasaba sa ce bini Iliyas bini Mudara, ya ce har ka gangaro nan gurin ya Rasulallah. Ta hannu ɗaku, wanda mantaku suke karkashin da, ma'ana murjalai masu albarka suka dinga fitowa daga tsatsanta. To ana nan tafi wa anta lamma wulita, kuma sai gashi mu muna nan yayin da aka haife ka ya Rasulullah. Ashraqatil ardu, ba gidan Sayyidi Abdullahi ba maka ba, duk faɗin ƙasar Ubangiji sai da ta yi haske saboda ranar da ka sauka. Wada'at bi nurika ufku, bayan ƙasa ta haske, sasannin sama ko ina haske ya kama saboda zatinka ya fito duniya. In ji Sayyidi Abbas. Wai shugaba ya taɓa yin maulidi? Ai bai taɓa yi ba. To nan gurin ake cewa an talamma wulita, sanda aka yi, ba maulidin ake bane ba a nan gurin. Nan ma maulidi ne. To dama gun maulidin me muke karantawa? Su ne wayannan dai. Kissa haihuwan manzon Allah ce a dinga girmama shi. To gashi a zaune sai Nal Abbas yana wa anta lamma wulita ashraqatil ardu, duk duniyar Allah ko ina ya kama haske. Wada'at bi nurikal ufuqu, kai banda kasan ma hassan mai ma haske suka dinga yi. Fa nahnu fi zalika diyai. Sai na Abbas ya ce ya Rasulullah, ko mu da ka gan mu nan ana cewa iyayenka ne, wallahi a cikin haskenka miki. Wafin nuri, kai a cikin haskenka dai muke jujjuyawa. Wasu bulin rashadi tariku, a cikin kuma tafarkunan shiryarka a nan muke kaiwa muke komo. Shugaba yana zaune idansa ya ce ya bar na da khalili, an ne maka jinjina ya babban shugaba, wanda in ba dan kai ba da wuta ta kuna Ibrahim. Kai ne sanyin wutar da aka ce ya na rukuni bardan wa salama, yace billahi lazi, saboda da kai za a shiga a lokacin ne Allah ya ce tai sanyi. Ya sababan li ismatin nari, ya shugaba wanda kai ne sababin da annabi Ibrahim ya sauka a wutar Namaruzu ya shiga lami lafiya, to kai ne sanadiya. Wahiyar ta tarku, ba a kashe ta ba a yi komai ba, tana babbaka, amma gashi a ciki ya ce ya fi jin daɗi ma a cikin wutar, to kai ne sababi ya shugaba. Shugaba an girmama.
sallallahu alaihi wasallam. وروى عنه صلى الله عليه وسلم أبو ذر وابن عمر وابن عباس وأبو هريرة وجابر بن عبد الله. Abu Zarrin da Ibn Umara da Ibn Abbasin da Abu Huraira da Jabiru dan Abdullahi su ma sun ruwaito daga gare shi أنه قال cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce أوتيت خمسا an bani wasu abubuwa guda biyar. وفي بعدها ستا A shashin wasu ruwayoyin an bani wasu abubuwa guda shida. لم يؤتهن نبي قبلي Duk annabin da izo gabani na ba a bashi wannan abun ba. نصرت بالرعب مسيرة شهر An taimake ni da razani tafiyar wata guda. وجعلت لي الأرض مسجدا ونورا. Masallaci baki ɗayan ta ƙasa ta ce, ma'ana ƙasa gaba ɗaya masallaci na ne, amma yadda duk inda sallah ta same ka kai sallah an maka izini. Wasu ma'abota addini bai yiwu ba sai ka je wajen bauta. فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصلي. Duk mutumin da daga cikin al'umma ta sallah ta riske shi to sallah kawai, ko ina ne kai ta da sallah yayi. وأحلت لي الغنائم An halatta min ganimomin yaƙi. ولم تحل لنبي قبلي. Babu annabin da aka ce ci da ni mai yaƙi, babu. Ni kaɗai ne Allah yake cewa fa kulu min maganimtum halalan da yi ba, ni kaɗai ne da wannan. An samu ganima duk in yadda na ga dama da ita. وبعثت إلى الناس كافة. Kuma ni kaɗai ne aka aiko ni zuwa mutane duka. Duk kaunu gaba ɗaya ni annabinsu ne sallallahu alaihi wasallam. أؤتيت الشفاعة. Kuma ni kaɗai aka bawa ceto, shafa'atul kubra sallallahu alaihi wasallam. في رواية بدل هذه الكلمة A wata ruwayar kuma aka zo da musanyen wannan kalma, وقيل لي سلت aka ce da ni kuma tambayi duk abin da kake so, tu'uda za a baka abin nan. Duk abin da kake so tambayi za a baka. Shi yake da wannan kadai a gurin Allah sallallahu alaihi wasallam. وفي رواية أخرى Ya zo a cikin wata ruwaya daban, وولد علي أمتي فلم يخف علي الجامع من المجهول. ya ce ni kadai ne na zauna zama ɗaya, al'umma ta min awwali ha ila akiri ha da aka kawo min su na gansu. Dukkaninku ina zaune ke da aka bujiro min da al'ummar. Kaman kai ne yanzu aka ce a ce ina 'ya'yanka suke, a ji a kirawo su. To wannan a kirawo su din in suka taho to an bujiro ma da su. Wannan wane ne, wannan wane ne, wannan wane ne, wannan wane ne. Ko ai wani bakon shugaban ƙasa in ya sauko, idan ya sauko daga jirgi, to shi ɗaya shugaban ƙasar na ƙasar zai dinga cewa wannan wakilinmu kenan ko ministan kaza ne, wannan ministan kaza ne, da ana gaya masa don girmamawa. Shugaba ya ce to ni ba wasu mutane kwaya 10 ko 20 ba, al'umma ce min awwali ha ila akhir ha, ina zaune kowanne Allah yana cewa wannan wane ne ya Rasulullah, sai ya wuce. Wannan kuma wane ne, dan wane, jikan wane, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, sai ya wuce, sai a shigo da wani, wannan wane kenan, wane kenan, wane kenan, sai ya wuce a shigo da wannan. Ya ce ban tashi daga gurin nan ba sai da ya zama lam yakhfa alayya tabi'u min al-mutabu'i. Duk wanda zai bi wani manzo Allah ya ce wallahi na san kowaye. Duk wanda za a bi a duniya na san shi. To wa ya rage kenan? Babu. Allah alaihi wasallam. وفي رواية Ya zo a cikin wata ruwaya, بعثت إلى الأعمى والأسود. dan haka an aiko ni zuwa jajaye da baƙaƙe. Ni ne kadai aka aiko ni haka. Wasu suka ce wai mai jajayen nan da baƙaƙen nan, wasu su ce aljanu da mutane, wasu su ce a'a baƙaƙen fata da farar fata, wasu su ce a'a fassara da iri-iri gashi nan. إلى السود
العرب aka ce ai asudu din nan larabawa kenan لأن الغالب على ألوانهم القدمة domin abin da yake mafi rinjaye a cikin launin larabawa shine wankan darza kenan وهم من السود sai a ce suna daga cikin asu والحمر العجم so kuma alhumuru jajayen aka ce su ne ajamawa وقيل البير والسود من الأمم aka ce a'a farare da baƙaƙe daga cikin al'ummatai duka an aiko manzon Allah zuwa gare su وقيل الحمر الإنس والسود الجن wasu ka ce a'a an aiko ni zuwa jajaye da baƙaƙe humuru din su ne mutane wasu da baƙaƙen su ne aljanu kuma وفي الحديث الآخر عن أبي هريرة رضي الله عنه an zo a cikin hadisin Abu Huraira daga shugaba sallallahu alaihi wasallama رضي الله عنه Allah ya yarda da shi نصرت بالرعب an taimake ni da razani وأوتيت جوامع الكلم an kawo mun matattaran kalmomi وبين أدناهم إذ جيء بمفاتيح خزائن الأرض فوضعت في يدي wata rana kuma ina ka shingide tsakanin ina rantsawa manzo Allah ce sai aka zo min daga baki ɗayan mabuɗan taskokin ƙasa fa wudi'at fi yadi duk suna cikin hannuna malam ya ina wannan fa sai dai ka ji fa ka ji da iya kunnanka ilimin da yake cikin nan ya fi ƙarfin iliminka ba za ka gane ba ba ka ganewa faɗi ne faɗin abin ne isa kama shi ba zai yiwu ba zai yiwu ba manzo Allah ya ce taskokin ƙasa kowa yanzu mu da muka zo wannan lokacin ba mun san taskokin ƙasar ba in a can da jiya ba su san khaza'inul ardi ba to yanzu ba an san su an san khaza'inul ard manzo Allah ya ce duk taskar nan to mabudinta a hannuna yake hannun annabi yake وفي رواية عنه a wata ruwaya kuma daga gare shi وكتب بي النبيون kuma da ni aka rufe kyauran nubuwa gaba daya tunda na tafi ba wani annabi da zai ƙara zuwa وعن عقبة بن عامر أنه قال an karɓo daga ubatu dan amiru Allah ya ƙara yadda gare shi ya ce قال صلى الله عليه وسلم manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce إني فرد لكم ni mai kamun gida ne gare ku وأنا شهيد عليكم kuma ni zan muku shaida وإني والله لا أنظر إلى أول الآن kuma yanzu da nake muku maganan nan shi kansa tafkin alkausarar tawa ma ina ganin sa gashi nan ina ganin sa وإني قد أوتيت مفاتيح خزائن الأرض kuma manzo Allah ya ce ni aka ba wa taskokin ƙasa gaba ɗaya in na danke su na rike mukullin ba za a samu ba wallahi dan kaje na cewa wa inna ma ana qasimun kwakwalwarka ta ɗauko ma wani ɗan ƙanƙanin abu wai shine rabon da yake yi baka san annabi ba malam san shi ba girman wannan aikin nasa ya fi ƙarfin ka iya ganin sa nan saboda girma sha'ani mai ƙarfi sallallahu alaihi wasallam وإني والله ما أخاف عليكم أن تشركوا بعدي kuma ni wallahi bana tsoro a gare ku dan in na bar duniya ku zama kafirai ba ku zama ba ولكني أخاف عليكم أن تنافسوا فيها sai dai ina tsoro kawai abinda nake muku tsoro ku dinga wato gasa akan duniya shine abinda nake muku tsoron sa وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه an karɓo daga sai na Abdullahi dan Amrin Allah ya ƙara yadda gare shi أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce أنا محمد Allahu akbar da kansa fa yake wannan bayani malam yace ni ne shugaba Muhammadu النبي الأمي ni ne annabi mai takama da wahayi لا نبي بعدي
in na tafi wani annabi ba zai ƙara bayyana ba. أوتيت جوامع الكلم Ni aka ba wa jawami'ul kalimi da khawatimul kalimi. وعلمت خزنة النار وحملة العرش. Ni aka sanar khazanatan nari duk masu gadin wutar jahannama na san ko suwaye. Madaukaka al'arshi ma na san su. An sanar da ni su. Utitu jawami'ul kalimi, an bani matattaran kalmomi wa khawatimahu. Kai yanzu a ganin ka kenan wai kalma ce ya kwaya daya ta dauki ma'ana da yawa, iyakacin ta kenan. A wallahi abin ya fi karfin haka. Jawami'ul kalimi da khawatimul kalimi malam, nan asrarul kauni yake gabaki daya. Duk wani abu na mabudin yadda za a sarrafa wannan kaunin yana nan a hannunsa. Wannan jawami'ul kalimi asma'u ne na Allah da ake tasarrufi da su, na ɗagawa da saukewa, na bayarwa da hanawa, na shiryawa da ɓatawa, duka suna nan. Yace duk a hannuna suke nan gurin. Sallallahu alaihi wasallam. وعن ابن عمر An karɓo daga sai na Abdullahi dan Umara. وقست بين يدي الساعة. Shugaba ya ce an aiko ni daf da alkiyama. Ya ce ni kaina ina bayyana alama ce ta alama alkiyama ta kusa. ومن رواية ابن وهب Ya zo daga ruwayar dan Wahabu أنه صلى الله عليه وسلم قال cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce قال الله تعالى Allah maɗaukakin sarki ya ce سل يا سيدنا محمد ya shugaba Muhammadu faɗi duk abin da kake so in baka. Dan gatan Allah kenan. قلت ما أسأل يا ربي Ya ce ubangiji to me zan tambaya? Ina ganin ba zan tambayi komai ba. اتخذت إبراهيم خليلا Domin in ba daɗantaka ce ka riƙe annabi Ibrahim, ka ce wata kaza Allah Ibrahim kalila. وكلمت موسى تكليما An mukamin zance zan nema, ka ce annabi Musa shine kai zance da shi, yau kallama Allah Musa ta kalima. واصطفيت نوحا Ka zaba annabi Nuhu, وآتيت سليمان ملكا لا ينبغي لأحد من بعده an mulki ne ka ba wa annabi Suleiman mulkin da wani ba zai iya mulki irin wannan ba a bayansa. فقال الله تعالى Sai ubangiji madaukakin sarki ya ce ما أعطيتك خير من ذلك ya ce wallahi na baka abin da duk ya fi wannan abubuwan gaba daya. أعطيتك الكوثر Na farko kai na bawa alkausara, duk cikinsu ban bawa kowa alkausara ba. Da kansa ya ce inna a ɗaina ka alkausar. Alkausar an yanzu an kasa faɗar kalma ɗaya akan fassarar kausara. Wasu ce kaza, wasu su ce kaza, wasu Allah shi ya san me ba shi ma. وجعلت اسمك مع اسمي نادى به في جوف السماء Sannan kai kaɗai ne na haɗa sunana da sunanka. Wannan sunan shi za a dinga faɗa a halarar sammai. Ma'ana halarar sammai sirrin ƙur'ani kenan. A cikin ƙur'ani in dai za a faɗe ka to sai an fara faɗa ta sai a faɗi sunanka. Ya kuma wannan ba ɓoyayyen zance ba ne. Ya kaje kai ta dubawa. Sai kaje kai ta dubawa. Tu'minu billahi wa rasulihi. Saboda ya ce in za a faɗi sunanka to sai a haɗa da sunana ja'altu ismaka ma'a ismi. Sunanka da sunana ake haɗa shi. Abu ko ya shafe in ya shafe ka to sai an sa sunana a jiki. To wani sirri ne wannan duka wanda ya sani. Amma za a yi zancen ka to sai an fara sa sunana tukunna. Ban yadda ga sunanka nan zalla ni ba sa sunana ba za a yi haka ba. Litu'minu billahi wa rasulihi. To yasa sai ka ce ma wato azruhu. Kaga annabin ake kenan. Wato waqiruhu. To me yasa ba ka ce wato azruhu ma ba? To saboda wannan ka'idar ko kai nake nufi da ita
to dole dai sai an sa sunana a jikin sunanka. Istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum. Saboda za a ce ar-rasulu, Allah ya ce to dole sai an ce Allahu a nan gurin. Ko dole sai an ce Allah a nan. Shi yasa in ya ce ahabba ilaikum, sai ka ji an fara cewa minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. To wannan ka'ida ce dai har yanzu. Sai an sa sunan shugaba, sai an sa sunan Allah, in za sunan Annabi Muhammad, saboda matsayin sagun Allah. Sannan na sanya ƙasa ta zama tsarki gare ka da al'ummarka baki ɗaya. Wasu sai su ce to ɗahuran ɗin nan kawai ana nufin ko lokacin taimama ya yi ka buga ka taimama. Malam, wannan ɓangare ne guda, wani ɓangare ne daban da ya ce ja'altul arda ɗahuran laka wali ummatika. Malam, dogon magana ce. Baya da zuwan manzan Allah, ƙasa tana da wuya, tana da wuyar zama, ƙasa tana da mushakka. Waɗanda suka rayu a wancan farkon lokaci sun fahimci ƙasa ba daɗin zama a cikinta, a kulle komai yake. Kuna zaune, jinsin wannan ƙadangaru za su zo, su dinosaurs. In ta zo saboda girmanta, ita raba ƙafa a kan garinku, tana leƙawa. In ta ga alamun mutane, ita kwashe ku gaba ɗaya, ta matsitsike ku. Shi kenan sai dai a halarci wasu kuma mutanen daban, ta kashe ku gaba ɗaya, ta tafi daji, ta kwashe namun dajin duk ta kashe su. Wata dabba ta zo ta yi feshin wuta, al'umma duk su mutu. To daf da matsowar sahibu sinu Malam, Allah ya ce ba ku isa, wallahi duk sai na kashe ku. Manya za su zo wani Malam, sai na tsarkake duniya tukunna. Ba zan yadda shugaba ya zo ana wannan abun ba. Aka wanke duniya, aka gyara ta. Yanzu sai dai ana binciken ƙasa, sai a hango jelar irin wannan ya ƙarama da ƙashin jiki, ƙashin kaɗai sai mota hitirela ta shiga. Kwaye idan wannan abun sai ka kama ƙofar gari, saboda duk an kashe su saboda zuwan shugaba. Ba za a yadda duniya ta zama haka ba, saboda mai isa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Idan bayi suna gamuwa da wannan ba zai ji daɗi ba. Allah ya tuddubara kau da su, aka tsarkake duniya ta yi daɗin zama. Yanzu ma mu da muka ƙara zuwa baya, aka buɗe ilimi na abubuwan ƙere-ƙere don dai ɗan adam ya ji daɗin rayuwarsa. Da albarka manzan Allah ce. Kuma kai ne kaɗai ya Rasulallahi na gafarta maka abin da ya gabata ka zunuban. Wato a wata fassara aka ce irin su masu tafsiri, ai ma taqaddama min zambika, daga zunuban al'ummaka ne. Ce a'a, ma taqaddama abin da ya faru daga kakanka annabi Adamu, Allah ya ce na gafarta masa saboda kai, kuma saboda kai na gafarta wa mata akhara abin da zai zo, su ne kunzumin al'ummaka gabaki daya. Abin da yasa saboda shi ma'asumi ne, baya sabo, bai taba laifi ba. Duk abu ma in bai dace da abin da shugaba ba Allah baya so. To ina laifi yake anan? Ba laifi, bai taba laifi ba, ma'asumi ne, tsarkakakken bawa ne. Ku ne abin yake hautsina muku kwakwalwa, ya ce to a rarraba a gani, wai akan manyan kaba'ira an ittifaki ba zai sabo ba. A cikin abin da ya shafi karban wahayi ba zai kuskure ba zai mantuwa ba. To a cikin ƙananan zunubai aka ce wai an samu saɓani a wasu suna ganin in
a cikin ƙananan abubuwa ne ta iya yiwa a samu kuskuren anan. Ba ku san manzan Allah ba, wallahi ba ku san shi ba. Ana nan Allah zai buɗe muku ta ƙofa ku gan shi, sai dai fatan Allah ya sa ran da za ku gan shi ganin ya muku amfani ƙwarai. Za a gan shi ma wanda Allah ya ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka. Baka ji abin da ya faɗa ba? Wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Ayoyi da yawa Allah yana cewa wa in tudiuhu tahtadu, ba za fa ku taba shirya ba in ba shi kuka ba. To wai shi kuma ake cewa wai akwai abin da zai zo a ƙananan zunubai zai iya yin wani abu. To ubangiji bai rarraba ba ko? Abin ne ka san idan ya gagiza mai ƙarfin sani ma sai ya koma ɗan nazire malam. Wallahi kuma haka za ka haƙura da abin da ka faɗa, shugaba ya take nan gun ya wuce ka. Wannan larabin naka kai dai kai iya abin da za ka yi, amma manzo Allah ya fi ƙarfin lissafin ɗan adam malam. Allah ne ya shirya shi, rinin Allah ne, wanda Allah zai ce lakinillahu yajhadu bima anzala ilayka, kuma a tarihi yace anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhaduna wa kafa billahi shahida. Ko ni na yadda kai jakada na ne, mala'ikuna ma duk sun shaida kai annabi ne, kai manzo ne. Allah ya ce ni kadai ma na ishe ka ya rasulullah, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu, na ishe ka. Yanzu wanda Allah ya gaya masa haka kake tsammanin wai akwai wani abu da zai zame masa hakan nan? Ina isarwa ubangijin a tare da shi? Wasu ba su san annabi ba malam, san shi ba. Ka dinga yawan yi masa salati, shi wannan salatin ai ka san duk sanda ka ji an ce ayi promotion, ai wani aiki ka gabatar a baya wanda ake ganin ya cancanta a matsa da kai gaba ko? To dinga masa salati ka gani, za a dinga matsa da kai gaba. Za a je gurin da zaka tabbatar jiya kai da kiki ne baka san komai ba, kuma ka je ka tada Allah a haka baka san me zaka ce ba wallahi. Kai taimar salati, kai taimar salati, hanyar da in nuna ma yace ka bi, ka yi haƙuri, ka dinga girmama shi, zuri'a gidansa da 'ya'yansa da sabansa ka girmama su, masoyansa ma ka dinga girman su. To shikenan za ka dinga tafiya kana yanke hijabi, za ka dinga tafiya kana tafiya. To insha Allah wata rana za ka je inda ake so. ولم أصنع ذلك لأحد قبلك. Yace ban taba yi wa wani ba gabaninka wannan, ban taba bashi ba. وجعلت قلوب أمتك مصاحفا. Kuma na sanya zuciyar al'ummarka su ne takaddunta. Sai ka ga ɗan shekara kaɗan ya haddace alƙur'ani. Ba wani littafi da za a yi wa haka sai alƙur'anin shugaba. Ce a ɗauko Allah ne gaya wa shugaba haka, yi masa izini don girmama shi. Ce takaddun da ka zo da su alƙur'ani kenan, na yi izini na ce ya dinga zama a kira zambayi. Ɗauko su dinga haddacewa. Abin mamaki kenan. Sai a ce to ƙur'ani surorinsa guda 114, ayoyi sun kai 6,000 da wani abu, sun ninninka wasu littattafan sau ninki 30, ya ninka wani littafin sau 40. Ɗauko misali Ishmawi ko Ahalari, takaddun ƙur'ani sun ninka su wajen sau 50. Amma a je a ɗauko mahaddacin Ahalari a bincika da mahaddacin ƙur'ani, a zo a ƙirga guda nawa ne mahaddacin Ahalari, guda nawa ne mahaddacin ƙur'ani. Za a ga watakila mahaddacin Ahalari ƙwaya 2 ne,
mahaddatan alkur'ani guda 100,000 ne. In ta kama za a samu mutum ɗaya bai haddace a halari ba ko ɗaya, a ce rubuta shi babu faɗuwar wasali ba fitar harafi ko guda ɗaya, ba za a samu ba. Amma wanda zai rubuta ƙur'ani, wani an tambaye shi nawa ka rubuta ƙur'ani baba, yace sau 70 ina rubuta ƙur'ani. Sau 70 izini ne daga halar annabi aka yi wannan. To وخبأت لك شفاعتك ولم أخبأها لنبي. kuma na ajiye maka ceto, ban ɓoye wa kowa wannan ceto ba sai kai kaɗai ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Allah ba mu albarka shugaba, Allah ba mu albarka shugaba. Wayannan kaga da hadisai ne. Alƙali iyal ya ce nan ba magana ayoyi za a yi ba, magana a hadisu ne ga sunan kur ingantattu ce nake ta gaya maka ya annabi yake a nan gurin. Wai dan dai a yanke ma hanzari ne, a yanke maka hanzari ne. Dan shi Allah ya cika shi, ya bashi komai. Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara mana ƙaunarsa, Allah ka ba mu muƙamin taslimi, sa mu sallama masa. Ka samu wannan muƙamin a gurin yana bayarwa. Dauki wannan ya iza shi, ce na yadda ka je muƙamin sallamawa. Wannan ma haka, wannan ma haka. To Allah ya ba mu haka, ya sa mu yadda da shi, kuma mu ba hanyar da ya dora mu a kansa. Waɗanda suka karɓo bin hanyarsa, suka girmama shi, suka so shi, suka yi mai hidima, to Allah inda suka ajiye mun, Allah ya sa mu tsaya mu ma'ana. Barkan manzon Allah sallama. Wai 'yan uwa da yawa sun aiko a yi musu addu'a, to an zo addu'a